wannan wato kai abu inda bai kai bane a gaskiya. Wannan cuta ba kamar yadda ake fifita aka fadada masalanta ba. Wato mutane gaba ɗaya an mantar da su Allah, an mayar da rayuwa mutane su suke gudanar da rayuwarsu yadda suka so. Haka aka yi mana a Ebola, ko aka yi mana a bird flu, ko a lassa fever, aka zo ga shi kuma yanzu ana coronavirus. Wanda matsala ce wanda kirkira aka yi, wannan ya zargi wannan da kirkira, wannan ya zargi wannan da kirkira. Alama ce ta ƙarshen zamani, ƙarya take gama duniya, kuma mutane su yarda da wannan ƙaryar. Idan za ka duba mutanen da ake kashe su a makamai na yaƙe-yaƙen da ake yi, sun fi adadin wanda coronavirus ta kashe ko take kashewa. Ko kuwa in har rayuwar mutane ake so a ceta, me yasa ba a yi magance waɗancan ba? Su waye suke hura wutar yaƙe-yaƙen ne mata? Ba ana ganin da yaƙe-yaƙen ne ake sayar da makaman ba, ake cimma buri? Saboda haka garin da ake zaune lafiya ma za a zo a kulla rigima a tsakaninsu, a sa rigimar ƙabilanci, rigimar iyaka, rigimar addini, rigimar siyasa, duk wa'annan an zo ana tasawa. Mutanen da suka mutu a Egypt, a Masar, a wannan Rabi'ul Arabi da aka yi, wanda aka zo har aka cire wannan shugabansu na ƙasar, Mubarako na Mursi, Husni Mubarak, da abubuwan da aka yi, mutanen da aka kashe a wajen a adadinsu a masallaci guda ma mutum nan aka kashe. Har yau coronavirus a duniya ba ta kashe mutanen da aka kashe a Egypt kadai ba. Mutanen da aka kashe a fitirar Boko Haram a Borno State kadai, banda Yobe, banda Yola, coronavirus a duniya ba ta kashe ba, ba kuma za ta kashe ba. Amma su waye suka hura Boko Haram? Haka in ka je abin nan Iraq, da fari aka ce Al-Qa'ida, aka ce Osama bin Laden ne, da abin ya zo ya lafa sai aka ce Taliban, ko da ya lafa aka zo aka ce ISIS. Duk dai manufa a dinga kashe mutane. Ga kasar Syria, ga kasar Libya, ga wa'inda Allah kaɗai ya san abin da za su yi. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Malaria da typhoid mutum nawa ke kashewa a duniya? Me yasa ba a rufe airport da garuruwa da waye ba, amma akan wannan ciwo? Kuma ana zargin juna, a Amerika ce ta cire ciwon don ta karya China. A China kuma yanzu an zo an shirya, Amerika ce ta cire, a China ce ta shirye don ta karya kasuwancin Amerika da European countries da suke zuba jari a kasar China. Da aka yi haka sai jarin kasuwanci ya sauka, sai kasar China ta dinga sayen hannun jarin. Kafin a Ankara gaba ɗaya an sayi jarin. Yanzu abin da ake faɗa kenan, wanne za ka yadda, wanne za ka karyata? Amma a haramin ɗakin Ka'aba ba a ɗawafi wai don coronavirus. Hange na muna tsoron halitta da ba mu ji ba, ba mu gani ba, fiye da abin da muke ji muke gani. Saboda haka abubuwa ne wanda kullum wato ana jarraba mu a ga cewa muna da rauni, ana jarraba mu a ga cewa an yi nasara a kanmu. Iyaka yanzu sai dai a ce mana kiyama ta tashi, shi ne abin da ya saura. Domin lafiyar Ka'aba lafiyar duniya ce, ba lafiyar musulmi kadai ba ne. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Baita al-Harama qiyaman lin-nas. Ka'aban nan shine rayuwar mutane, shine zaman lafiyar mutane. Duk abin da ya taba ɗakin Ka'aba ya taba duniya gaba ɗayanta. Kuma irin wannan lokacin da aka dauka ba a dawafi a ɗakin Ka'aba, ba taba yinsa a duniya ba. Akwai lokacin da aka zo aka saci Hajar al-Aswad, amma ana dawafi, ana ruwan sama iya wuya, ana dawafi. Sai lokacin da wasu 'yan ta'adda suka zo suka shiga cikin harami da makamai da sunan gawa a cikin makara. Kasan a nan garin ma ba an yi ba, an je wata anguwa da makara a ce bindigogi ne a ciki, sai da suka shiga suka cire suka fara harbin mutane, Allah ya gama da su. To haka wancan din ma a lokacin suka shiga da makamai suka zo suka fara harbe-harbe, a nan lokacin ne suka dan rike masallacin harami, ba a sallah.
kafin a dauki mataki na wato fitar da su daga ciki. Yau gashi ba zuwa umra, mutum nawa ke zuwa umra? An karye Saudiya ta waje, an sa ta yakin Yemen, dukiya nawa take salwata a wannan yakin? Yau kuma an zo an karya ta cikin gida, ba harkar mai, ba harkar zuwan alhazai ko masu umra. Kaga ana so a karya musulunci da musulmai ta wannan bangaren. A wani bangaren ana so a karya wasu a kasuwancin da ake na duniya. Saboda haka coronavirus ko corona wane ne, wannan duk cuta ce kamar sauran cututtuka, ba zai same ka ba sai in Allah ya ce ya same ka. Yau mutane nawa aka yi jana'izan su a duniya, coronavirus ya ta kashe su? Hatsari nawa aka yi mutanen da a Lagos layin mai ya fashe, wannan explosion din da mutane suka mutu, coronavirus ce ta kashe su? Mumini kullun yana tare da fadin Allah subhana, qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Idan ka dogara ga Allah, Allah ya isar maka. Wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum wa afu an kathir. Ma asaba min musibati illa bi idhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba. Saboda haka mu yadda abinda zai same mu daga Allah ne. Sai dai kawai su sun mallaki media na duniya, sai abinda suka so ne za a ji a duniya. Abinda kuke so a ji ba za a ji ba. Kamar matsalar cutar AIDS ne. AIDS in ka ce akwai maganinsa ba wanda zai yarda. Amma ba wai ba maganinsa ba yi. Akwai maganin kuma da yawa sun yi maganin sun warke. Amma ba sa so a ce akwai magani. Akwai wanda suka je suka nemi maganin. Da aka je asibiti aka gwada su da aka ga ya nuna negative, sai likitoci suke cewa eh mun gwada babu, amma dai ka je kai shiru kar kai magana. Wato kar a ce akwai maganin cutar. Yanzu coronavirus din kafin a cire cutar an shirya mata magani. Maganin yana nan a wajensu. Yanzu kuma suka ce an warke, an samu maganin daga baya, sai duniya ta zubuta sayar. Kuma kasashen sun ɗauka wani abu na neman kuɗi. Kamar Nigeria wai coronavirus wai an samu ɗaya. To in kun samu ɗaya, abinda zai tara mutane hankali ku yi shiru mana. Mutane nawa aka kashe a ƙasar nan a Borno ba wanda ya yi magana. Amma don mutum ɗaya ya kamu, ba ma ɗan Nigeria ba ne, sai a dinga yaɗa a duniya Nigeria ta kamu da coronavirus. Waye shi, ina yake, ba za a nuna ba fa. Jiya shekaran jiya ina Abuja, sai nake gani a labari aka ce a Enugu an samu wani case na coronavirus, kuma a can din kuma aka ce an gwada abin negative ne, ba shi bane. Inda mutum yana da zazzabi mai dan karfin nan sai a yi tuhuma, mai kun aje in ji akun fasu kun bi na ba'in, a nemi tabbaci da yaki ne kafin a yi magana. Mu dama muna da zazzabi ai. Kawai da azo yanzu jiya da muke sauka a airport, an rike wani abu kamar tocila mutum uku suna tsaye, kana sauka a jirgi za a haska maka a goshi, wai a gwada temperature ka. Ni da ya gwada min sau ɗaya ya mayar sai ya sake kawowa na biyu, ni ce ina jiran ka ne, ko zai ce ni ma ina da shi. To a lokacin in temperature ka ya zama high, sai a ce to ana tuhuma, sai a kai ka a sa ka ambulance, sai a ce ana akwai suspicion. Don me? Don a ci kuɗi. Ko ka san miliyan nawa na naira aka cire dalilin wannan coronavirus a Nigeria? Saboda haka duniya dai ana wasa ne, ana wasa da rayukan mutane ta hanyoyi da yawa. Duk bicincinu da ake, kowa yana son ransa, amma ana kasuwanci da rayukan mutane da jinannakinsu don a tada bicincinu a wurare daban-daban wasu su ci. Dazun nan aka tura mu wani bidiyo da nake kallo, wani daga kasashen Turai din ne yana magana yadda suke hada yakin sari Kano tsime, yake cewa Kano ke ku borillawa irin wannan yakin nan sari Kano ke, ka je ka taba nan ka boya, ka yi nan ka boya. A kasashen Afrika yadda suke bunƙasar da wannan yake yana magana, ana mamakin sa yana labarin da labarin hukumin haka don aka eh. Su kuma ana biyan su, akwai kungiya ba na musamman suna tara kuɗi don kada duniya ta zauna lafiya. Ko munyan masu kuɗi ne. Shi yasa ka duba wannan fitina da muke ciki. Lokacin da ana cewa Boko Haram yara ne, almajirai ne, waye ne, duk wanda suke magana mu dai muna kallon su ne. Sai yanzu kowa ya yarda cewa Boko Haram ba almajiri ba ne. An fake da almajirai ne, an fake da yara ne. Amma ya za a yi soja arsashinsa zai kare, wanda gwamnatin tarayya ne take ba shi arsashin zai kare.
wanda ba a san waye yake bashi ba nashi ba zai kare ba. Kullum bindiga sabbi, kullum motoci sabbi, kuɗi ba matsala ba ne, magani ba matsala ba ne, ba gwamnati ba amma gwamnati ta kasa. Wani irin aljani ne wannan, wani irin shedani ne wannan. Saboda haka ana wasa da rayukan mutane. In ka ɗauke su a yadda suke wasa kamar drama ne da ke kallo a talabijin, ayu wannan ya fito ya ce shi ne alhaji wani, alhaji talaka ne, wannan ya ce shi ne alkali amma waje aikinsa shi ma sinja ne, yanzu ya yi drama ya tashi ya tafi, to wannan abin da suke a duniya ma drama ce. Amma ka tada hankalinka sai ka ƙara wa kanka bifi, ka hana kanka bacci, ka dinga damuwa, ka ɗauke shi a